Assalamu alaikum. Na yadda ake rijista a wannan platform ɗin. Gaskiya yanzu dai idan mutum ya zo rijista zai ga wani zubin suna bashi matsala. Suna nuna mai kamar an yi amfani da wayar shi. To abin da ya kamata ka yi shine, so ya kamata ka mallaki wannan application ɗin mai suna VPN USA. So shine za ka yi connecting. Idan ka yi connecting ka zo yin rijista ba su baka wannan matsalar ba. So idan ka mallake shi wannan application ɗin shi, zan saka muku link ɗin shi a description ko kuma ɗora link ɗin shi a status sai mutane su ɗauka su je su ɗauko shi. To idan ka ɗauko application ɗin za ka shiga cikin shi kamar haka. Kana shigowa application ɗin ga yadda zai buɗe ma. To abin da za ka yi shine sai ka shigo nan. Sorry bari in canza kalar. Sai ka shigo nan. Bari in taɓa wajen. Yace dai mutane za su gane. Sai ka shigo nan inda aka rubuta change saver ɗin nan. In ka bar shi a nan gaskiya ba lalle ba. In ka shiga nan inda aka rubuta change saver ɗin nan sai ka zo ka yi select. Akwai wata country Finland. Bari mu zaɓo ta. Shine gaskiya network ɗin sai yake da ƙarfi sosai. Duk inda ka ga an rubuta pro ɗin nan ba zai yiwu ka yi selecting ɗin shi ba. Duk inda ka ga an rubuta pro ɗin nan dole sai ka zaɓi wanda suka rubuta ma free sai ka ɗauko shi. Misali mu je ƙasa sosai. Yauwa ga inda za ku ga duk free ne tun daga kan nan. Duk free ne sai mu zaɓi wannan ƙasar. Za mu zaɓi na wannan ƙasar na Finland ɗin nan. Za mu zaɓe shi. Ko in ka danna kan shi. Kana danna kan shi sai ka zo nan inda aka rubuta ma connect to select VPN sai ka yi connect. Kana yin connect za ka ga nan ya nuna ma ga adadin lokutan da ya baka. In yi connect zai nuna ma ga adadin lokutan da ya baka. Idan kana buƙata za ka ga ya bamu awa ɗaya. A cikin awa ɗaya zai yi disconnecting. In muna so za mu ƙara yin adding ɗin wani awa nan wajen. To sai mu fita sai mu shiga cikin wannan platform ɗin namu. Sai ka shiga cikin platform ɗin na gani bari mu ga ya gama mu normal. So idan yayi ma haka abin da za ka ɗan jira. Ni yanzu bari zan canza ta sabuwar rijistar. Duk zai yi duk ba wata matsala ba ce ba. Bari in yi pasting ɗin akwai wani link. Akwai wani yauwa ga link ɗin nan. Zan yi pasting ɗin shi. Zan yi pasting ɗin wannan link ɗin. Sai in shige shi. Sai in yi sabuwar rijista. To ya kamata mu shine ya kamata kawai mu copy wannan. Bari in yi copy iya wannan code ɗin. Bari copy iya wannan code ɗin. Tunda shine referral code ɗina. So dan yi haƙuri fa. Inda yake so ya ban matsala. Yake so ya ban matsala. Don kafa. Yauwa yanzu gashi nan ya wuce da mu. So idan ya wuce da mu abin da za mu yi shine za mu zo nan wajen rijista za mu saka lambar wayar mu. A nan kai ba zai nuna ma Najeriya ba to sai ka zaɓi Najeriya. A nan wajen in ka zo zai nuna ma Najeriya sai ka zaɓe ta. Gashi nan Najeriya. Sorry page ɗin yayi refresh. So gashi nan dai kawai bashi mun zaɓi Najeriya ga wata lambar waya zan cike da ita. 7452987 sai kai creating na pin. Zan samu ne ka rubuta pin kamar haka. Kamar bari in gwada rubuta kamar Umar. Sai za ka iya rubuta sai ka gwada kamar rubuta ko 22 ne haka. Ya danganta dai da wanda kake so ka rubuta. Ni dai ga wanda na rubuta Umar @22. So kawai sai ka danna register ɗin nan. Na danna register zai nuna ma haka. Ni sakamakon gaskiya na yi register account ya kai 2. To amma inda ace akwai wani abokina na mai kuma ni ma na yi. Inda ace ba kai ba kawai register zai nuna ma register successful. Kawai yana wucewa da kai sai kawo ka wajen login. Yana kawo ka wajen login kawai sai ka yi login. Ni yanzu ga account ɗina nan. Zan yi login kawai shi kenan.
za ka yi login ɗin account ɗin naka. Abin ba wani wahala ne da shi ba. In dai baka amfani da wannan VPN ɗin ba ne gaskiya zai ɗan baka matsala. Kuma wannan application ɗin nasu kamar yadda muka faɗa free ne. Za ka iya yin withdraw ko da baka saka musu ko naira 5 ba. Idan za ku lura idan na shigo muku wajen withdraw, ɗazu ga withdraw ɗin da ne. A withdraw ɗin da ne ban saka musu ko naira 5 ba. So amma wannan shine withdraw ɗin da ne. Na dala 10 suka yi charges ɗin 0.4 na withdraw. Kuma su ma suna da tsarin da za ka iya saka musu kuɗi ka sayi VIP. Amma gaskiya ba zai yiwu mutum ya ce zai sayi VIP a yanzu ba. In kana son ka ga tsarin za ka zo inda aka rubuta nan. Za ka zo nan inda aka rubuta membership system ɗin nan. Kana shiga membership system za ka ga gashi nan. Za ka ga duka ga yadda tsarin abin nasu yake nan. Akwai VIP 1, akwai VIP 2, VIP 3 kamar duk yadda sauran platforms suke. To amma ba ruwan ka da wannan. To abu na gaba shine in kana son ka yi tax za ka shigo nan. In kana son ka yi tax sai na tafi wajen customer care. In kana son ka yi tax kawai za ka shigo nan. Ƙasan nan alamun hannun nan. Kana shigowa za ka taɓa nan inda aka rubuta ma start driving orders nan wajen kenan. Shi za ka taɓa. Kana taɓa nan za ka ga nan wajen ni da ke na gama tax ɗina na yau. Za ka ga nan wajen yana ɗan jujjuyawa. Za ka ga nan wajen yana jujjuyawa. Wannan ƴan akwatunan suna jujjuyawa. So in kai so 5 za su baka dala 1. To idan ka lissafa in kai register lambar za su baka kyautar dala 5. To kuma idan kai tax na yau na gobe da jibi in kai tax na tsawon kwana 5 kenan za ka samu damar da za ka yi withdraw. Idan kuma za ka iya gayyatar mutane babu ruwanka da ka tsaya ka tara wannan tax ɗin na tsawon kwana irin 5 ɗin nan. A yau in ka tara mutane akwai wanda sun ce dala 40, dala 50, dala 100 kuma really dai ya zo gaskiya. Idan muka zo daga nan za mu iya ganin ga mutane suna ta withdraw dala 12, dala 9, dala 10, dala duk dai gashi nan. Iya yanayin aikin da kai. A rana za ka iya withdraw ɗin ko dala nawa kafin su rufe. To irin wannan abin nasu gaskiya dai temporary ne. Ba wai ɗorewa yake ba. Suna rufe shi anytime. Za su iya cewa ma su rufe shi yau ko su rufe shi gobe ko kuma su rufe shi nan da sati ɗaya. To shine yadda suke ba da damar yin withdraw ɗin free VIP kenan. So sai dai mutane su ɗan hanzarta ka iya aikinka kuma an ce ana yin fake referral. Amma ni dai gaskiya ban san yadda ake yin fake referral ɗin ba. So in mutum ya iya zai iya samun wani abin ya yi connecting ko ya yi fake referral ya ci gaba da aiki da shi. Wannan shi gaskiya abin nasu yayi sauƙi sosai. Bayan kuma ka tara in kana son ka withdraw ga inda za ka shiga nan ka withdraw. Sai ka shiga confirm ɗin nan. Ka shiga confirm za su buƙaci ka saka wallet address ɗinka sai ka saka. A nan wajen ga wallet address ɗinka nan. Za su ce ka yi creating da pin sai ka yi create. Shi kenan abin da za ka yi abubuwan nasu ba wahala. Sai mutane dai su samu su ɗan hanzarta. Allah ya taimake.